So a wannan app ɗin zan nuna muku yadda mutum zai samu aikin Web3 job a cikin sauƙi, wanda za ka iya team, za ka iya hau team ɗin za ku yi chatting da su, ku message da su idan sun amince su ɗauke ka aiki. Wannan a duk aiki za ka iya samun dala 200 ko dala 1000 a duk wata. Sannan kuma akwai wanda suke biya duk awa, maybe duk awa za a ce za a baka dala 10 ko kuma dala 20. So ya danganta. So abin da ake buƙata a wannan app ɗin, kafin ka fara samun aiki a wannan app ɗin, ana buƙatar resume naka. Kamar yadda muka sani, duk wanda yake Web3 job ya san ana buƙatar da yawa project suna buƙatar resume naka, ma'ana abu naka, yan skill naka, experience naka da kuma makarantarka. So bacin wannan app ɗin zai baka damar ka yi searching duk wani skill da kake da shi, content creator ne, video editor ne, community manager, komai da abin da kake da shi za ka yi. Wannan a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda mutum zai duba ayyukan da suke ciki. Je cikin Play Store, in Play Store ne da kai, kuma in kuma App Store ne da kai, za ka je cikin App Store. So za mu je cikin Play Store, za mu yi searching Boss Job. Kun gane? Sai kai searching Boss Job. Boss Jobs app. Kun gane haka? So kana haka sai ka, so wannan shine app ɗin. So kun gan shi? So sai ka danna ka shiga. So kai idan sabon account ne da kai, kana buƙatar ka yi KYC, kana buƙatar ka yi saita shi. So in ka shigo kawai za ka yi amfani da email naka ne. So kun gani, za ku ga akwai aiki kala-kala. Kun gani? Wannan a wata za a biya daga dala 5 zuwa dala 8,000. Ga wani project manager, ga shi ana buƙatar da a awa ɗaya za a baka dala 10 zuwa dala 5. So ga su nan da yawa. Kun gani project manager shi kuma wannan dala 200 zuwa dala 400. Ga wani daga dala 3 zuwa dala 4,300. So ga shi nan. Kun gani ga wani daga dala 2 zuwa dala 3,000 a wata. Kun ga wannan shi ma project manager a wata za a baka daga dala 200 zuwa dala 400. So za ku yi ta gani ga social media manager shi ma, wannan shi ma za ku ga dala 800 zuwa dala 1,000 a wata. Ga wani kuma social media manager shi ma daga dala 30,000 duk wata za a biya mutum. So kun gani ga wani kuma daga dala 1 zuwa dala 1,500 shi ma duk wata. So ya danganta da irin aikin da ka samu, za ka je ka cike. Kun gani? So wannan app kamar yadda na faɗa zai baka damar ka yi chatting da project. Kun gani? So sannan kuma kun gani duk gashi nan. So duk wani skill da kake da shi za ka iya searching. Kun gani? Za ka iya searching. Kun gani? So alal misali kai content creator ne, ko bari mu sa content creator. So kun gani? So gashi nan wannan za a baka dala 400 a duk kullum za a baka dala 400. Wannan da awa 24 za a baka dala 400 zuwa dala 440. Kuma gashi nan. So kun gani ga content planning ne shi ma. To ga wani shi kuma daga dala 1 zuwa dala 2,000 a wata. So ya danganta da yanayin aikin. Sannan kuma akwai abin da ban faɗa ba, ga wani content writer. Idan kai content writer ne, gashi nan za a baka dala 400. So akwai abin da ban yi bayani ba, shine idan ka zo akwai aiki idan za ka ciki, ana buƙatar kana da wani qualification na makaranta, kamar karatunka ya wuce na digiri kun gane? So haka. Akwai kuma wanda ba a buƙatar kana da wani, ba za a buƙaci wani document naka na karatu ba, na makaranta ba. So shine za ku ga edu not require. Kun gane? Sannan kuma shi wannan za ku ga bachelor, ko kuma an sa suna sa wani kuma shi ma kun ga wannan sai high senior school. So shi ma so za a buƙaci resume naka. Kun gane? Mutum kawai za ka danna nan ne, sai ka continue chat. Kamar yadda ce, shi zai ba ku dama ku yi magana da shi founder ɗin. Kun gane? Zai baka dama ka yi magana da founder kamar yadda na yi bayani. So bacin wannan kun gani? So ga wani ambassador, those ambassadors content creator, duk wata za a baka dala 200 za a dala 400. So it depend da aikin. Kun ga wannan content writer da sauransu.
So idan ka yi bidiyo dukka dai kun gane, kamar bidiyo editor shi ma duk dai wannan in mutum ya duba, so ga shi nan bidiyo editor ga wani Bachelor ga shi $400 zuwa $800 a wata. So ai ga shi nan bidiyo editor shi kuma wannan daga $5 zuwa $10 a duk awa ɗaya. So ya danganta da wanne aiki ka samu kun gane. So da sauransu duk wani skill da kake da shi za ka yi searching. Project manager, bari mu ga project manager shi ma. So kun ga shi ma project manager zai ba ku dama ga shi nan ga wani daga $200 zuwa $400 kun gane. So dukka ga su nan.